من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا الأربعاء 16 ga watan Jumada Sani ko watan musulunci, shekara hijira 1446 wanda ya daidai da 18 ga watan 12 wato shekara ta 2000 shekara ta 2000 shekara ta 2024. muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da alkhairi a cikin karatun da zamu yi. To kamar yadda aka sani dai muna karanta wannan littafi mai suna wato Usulul Salasa, kuma za mu tashi daga inda muka aje. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi a cikin wannan karatu namu. Idda yake akwai bayanai da ya kamata a ji wanda yake bayanan suna da tsawo, lokaci ba zai iya ba mu dama gabatar da wayannan bayanan ba, sai dai za mu dutsura wani abin da Allah ya kaddara daga ci kaɗan gurgurun abin da Allah ya kaddara mu faɗa. Kai tsaye za mu tashi daga inda muka kwana, ina fata an fahimce mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yace wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha مثل الإسلام والإيمان والإحسان ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها كلها لله تعالى. واتو داما كما يدعى سني tauhidi shine abu na farko gabanin mutum ya aikata kowane irin aiki na ibada wanda Allah ya wajabta a kan shi. Tauhidi Allah ya fara tabbatarwa shine tauhidi, za ka fara sanin waye Allah tsini, wato abin da ya dame mu kenan. Kullum muna magana cewa ya kamata kafin mutum ya tashi ibada to ya kamata ya san waye Allah subhanahu wataala, sannan ibada ta yi wato ta zo ta taho bayan wannan, bayan sanin Allah, bayan ka san waye Allah sannan ibada. To daga cikin karatutukan da muka gabatar mun yi bayanai gurgurdon abin da Allah ya kaddara mu faɗa dangane da shaidar Ubangiji tabaraka wata'ala shine ya halicci bayi. Muka yi bayanai gurgurdon iko na cewa Allah ya ba mu shaida guda biyu na cewa shine ya halicce mu. Za mu iya lura da wannan wato ta ɓangare guda biyu. Za mu iya lura ta ɓangaren wato mahalukatihi tabaraka wa ta'ala alkauniya, sannan za mu iya lura da ayatihi na alƙur'ani, ayoyin Allah na alƙur'ani wanda kai ba mu shaida Allah shi kaɗai yake, shi kaɗai ya cancanta a bautawa, bai kamata a bautawa kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wa anwa'ul ibadati, nau'uka na ibada allati amara Allah biha, wadda Allah ya umarni da ita. Matsalin islam, misalin musulunci, kaga al-islam musulunci ibada ce wadda Allah ya umarni mu. Idan muka wal iman da kuma imani, shi dai musulunci in muka diba amalin zahira ne, in gane ko ina da cikin ayyuka wanda yake bayyana. Wal iman
shi ko yana daga cikin amalul batin. Ina ba ta kuma yanci na anwa'ul zahira shine al-islam, anwa'ul batina sune ne shine ne al-iman. Imani musulunci wato yana da rukunai guda biyar ko kamar yadda ya tabbata a hadisin annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda yake an riga an san musulunci dai na farkon sa menene arkanul islam guda biyar ne, na tauhidi, sannan mi kuma sannan sallah, sannan azumi, sannan zakka, sannan hajji ko wannan su ne arkanul islam guda biyar kuma ce kawai islam. To shi kuma imani ba shi ma yana da arkan. Malamai sun ta hibis cewa imani arkanu guda shidda ne su ma shi ko na farko shine imani da Allah, sannan mutum shi imani da ranar lahira, sannan mutum shi imani da mala'iku, sannan mutum shi imani da littattafan Allah, sannan mutum shi imani da manzannin Allah ko sannan mutum shi imani da kaddara ta alkhairi ko sharri. Wa'annan su ne arkanul imani. To duka wannan ibada ce wadda Allah ya dora akan musulmi ya kiyaye akanta. Wal ihsan, sannan da kuma ihsani wanda yake zuwa karatu zuwa gaba za mu yi bayanin waɗannan kowane bisa ga hanyar shi da makasudin shi ɗaya bayan ɗaya. Ihsan shine ka bauta wa Allah kamar ga kanan gashi nan yana ganin ka, domin in kai baka ganin Allah, Allah yana ganin ka, shine ihsani. Shi ma ibada ne. Wa minhu daga cikin abin da yake anwar ibada addu'a. Akwai addu'a wanda yake musulmi duk abin da ke damun shi, duk abin da yake da bukata na duniya ko lahira, Allah ya umarci shi ne da shi addu'a. Domin Allah na cewa a da'uni astajib lakum ko ku roƙe ni in karɓa mu. Saboda haka a kula da cewa addu'a tana cikin nau'i na ibada. An lura ko? To sannan idan muka duba cewa addu'a tana cikin nau'i na ibada, to ita wannan addu'a da aka yi bayani a lura, wanda yake akwai bayanin da ya kamata ya gabata, wanda ya kamata mu yi game da wannan matsala ta addu'a, wanda da mun tsaya wanga wurin zai cinye lokacin da zai cinye mana lokaci gaba da zai zan ɗan takaita domin in jawo hankalin al'umma da ni kaina da sauran bayan Allah musulmi game da matsala ta addu'a. yan uwa musulmi a yi tunani a kuma yi nazari a cikin wannan magana da zan faɗa. Duk da yake mun gaya muku cewa mu ba malamai ba ne, amma ƙoƙarin muka yi mu jawo hankalin malamai ga abin da ya kamata su bayyana ma al'umma, su shiryar da al'umma a kai shi. Ina ba ta kun fahimce ta. Addu'a ibada ce. Shin akwai abubuwa da ya gabata da dama waɗanda matsala ce take ta faruwa a cikin al'ummar musulmi dangane da addu'a. Wayansu sun ce bisa ga in ana addu'a za a yi tawassuli. Mutum zai yi addu'a ce Allah don albarkawa ne, Allah don albarkawa ne, Allah don girmamawa ne. Ina ba ta kuma fahimce ni. Mutum ya roƙi addu'a da albarkar wani, ya roƙi Allah ya yi addu'a don albarkar wani, Allah ya min kaza. Ba shi ne tawassuli ba kenan? Wasu kuma sun ce da cewa ba a tawassulin nan, kawai inda za ka roƙa kawai ka roƙi Allah, ba wani mutum da za ka haɗa da Allah wurin addu'a. Wannan magana mai nauyi ta ba tsakankanin malamai, don wanga fage na malamai ba fage jahili ba. Jahilai irin wannan matsala ku jahi, kawai ku saurari mai malamai za su yi bayani game da irin wannan matsala.
zamunna da suka gabata shekara ɗaruruwa malamai sun yi rubuce-rubuce akan cewa ba a yin wasu. Idan mutum ya yi addu'a ya ce Allah don albarkacin wani, Allah don girman wani, ya yi shirka, kuma shirka al'akaba, babbar shirka. Wasu sun tafi suka cewa a'a, idan mutum ya yi addu'a ya ce Allah don albarkar wani kai min kaza, wannan bai yi shirka ba. To kuma su ma shekara ɗaruruwa malamai sun rubuce-rubuce akan wannan matsala. Yanzu abin bayani a nan, anya in an ɗauka cewa duk wanda ya ce Allah don albarkar wane min kaza shirka ta kuma shirka al'akabar. Abinda a shirka al'akabar, duk mutumin da ya mutu yana shirka wadda al'akabar, to baya da wata rahama wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya mutu tare mutum ya ina ba ta kuma yace wannan magana ta anya su ku malaman da ke cewa in aka yi tawassuli an yi shirka, ya kamata ku duba wannan matsala. Ma ana bin ayoyin alkur'ani ana bayani akan wannan matsala, wanda yake zuwa gaba za mu fayyace waɗannan matsalolin da abinda waɗannan malaman suka dogara a kansa da kuma ayoyin da suke ba da hujja a kai. Ina ba ta an fahimci wannan. Da abinda nake so ku malaman da ke cewa a yi tawassulin nan, kuma akwai su ma suna da ni hujjojin da suke da su, wanda da waɗannan hujjojin suke yin wannan tawassuli. Mu dukkan waɗannan da masu cewa ba a tawassuli da masu cewa ana tawassuli maganganu na waɗanda ke ba yanzu an kai su ba. Malamai sun rubuta littattafai zai yawa akan wannan matsala. To a wannan fage ne wanda ya kamata a lura akan shi. Yanzu galibin malamanmu na zaune da malamanmu na masallatan juma'a da malamanmu masu daura aure da zanen suna da abin da ya kama da wannan, za ka ga malami ya zo yana addu'a Allah don wani, Allah don wani, Allah don albarkar wani, Allah don albarkar wani, Allah don girman kaza, don girman kaza. Ina ba ta ambayanci wannan. Waɗansu ma za su rubuta ga littattafansu, wani za ka iso a makaddamarsa ya yi tawassuli, wani za ka iso ƙarshen karatunsa ya yi tawassuli, wani za ka iso tsakiyar karatunsa ma yana tawassuli. To jama'a mu diba mu ga wannan. In ya zan cewa in an ka yi tawassuli kafirci ne kuma babban kahirci, ya za mu yi da wayannan malaman namu? A'a za a yi da su, za su daura mana aure, za su zana mana suna, su ba mu sallah a ɓangaren ana kan sallah kuma za a yi haka. Kuma ga shi waɗannan ɓangare sun ce bisa ga cewa duk wanda ya yi addu'a ya bida albarkar wani a cikin addu'an nan ya ce Allah don albarkar manzon Allah ko don albarkar wani ko don albarkar wani ko don wani ko don sahabi wani, ya yi shirka. To wallahi akwai maganganu cikin wannan, don haka jahili ba maganar ka bace. Ko wa'in ga malaman yanzu abinda muke so, wajibi na ku da kuka ce ba a tawassuli da ku da kuka ce ana tawassuli, wajibi na ku dawo an sa jahilai cikin rudani. Domin idan an ce in an yi tawassuli wurin addu'a, wanda duk malamin da ya shi za mu ɗauka duk galibin cikin kashi 10 malamanmu gaba ɗaya kashi 9.5 suna yin tawassuli. To shin wasu sun mutu, ya suka mutu kenan? Akwai aiki fa, wallahi akwai aiki. Furta kalma ta kafirci lokaci guda ga mutum abu ne mai wuya. Sannan bayan Allah ga akan nemi albarkarsu, waɗansu ana ganin suna da wani wata gata wurin Allah saboda aikin da suka aikata bayyana an gaba duniya suke bukata ba.
sun wa addini aiki kuma sun yi kokari sun tsaye da musulunci ya tsaye, sun yi fada da kafirai, sun yi fada da kahirci, wasu sun yi jihadi, amma suna ta wasu dinnan. Kudi ba irin su ce Usman ta game da hula bi ramati a cikin littafin sai ya sunna, duk lokacin da ya kai karshen kowane babu zai ce mi Allahumma waffiqna ittiba'i sunnati nabiyyika bi jahi indaka. Shi Usman ya yi tausayi. Akwai wa aiki a gaban ma in an ce addu'a ka ambaci ka ce don alfarmarwa ne, ko ka yi addu'a ga wanda ya mutu a ce wanda ya mutu in ka yi addu'a ka ce don albarka ce kamar wanda ya yi addu'a ya nemi kamar wanda ya bauta magunki yake, to akwai aikin kasar nan. Don haka nan yanzu abinda abokata da dalilai na faɗin wannan jahilai sun shiga cikin wanda matsala ba ta su bace. Don haka a yanzu malamai dada sai ku koma cikin tafsirai ku yi bincike na haƙiƙani a hito wa mutane da bayanai sai an kawo matsayin tawassuli. Mun jiya tsakaninku da Allah a aji aƙida, mai salafiyya aji salafiyarsa, mai wata aƙida ya aji abitai, ɗan tujjaniya shi aji tujjaniya ta yi, ɗan ƙadiriya ya aji ƙadiriya ta yi. A dawo a ganin shimmi a hukuncin da Allah ya ce ga mai tawassuli. Ina hadisi sahihi daga annabi wanda ya ce wanda ya addu'a ya ce don albarkar wani imin kaza ya fita musulunci ya zama mushriki kuma kafirci al'akaba. Ina hadisi daga sahabin manzon Allah sahihi wanda ya tabbata haka ya ce wanda ya yi addu'a, ina ba ta fahimci wannan, ya ce Allah don albarkar wani imin kaza ya zama kafiri kuma ko kafirin ga ya kafiri wanda ba shirkul asgar ba babban kahirci, to la aiki ya sami malamai. Don haka yanzu mu ba malamai bane, wannan ba aikin mu bane. Mu abinda muke so mu wada muku ku tashi tsaye ku yi bincike na sahihi ku bayyana abubuwan ga hakikatan a san su. Kowa ya aqida ce, dan tijaniya ya tijaniya ce, dan kadiriya ya kadiriya ce, dan wahabiyan salafiya islamiya ce, wahabiya ko aji wahabiya, kowa ya aji aqida ce. A dawo kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idukum bih inna Allah kana sami'an basira ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasulahu wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khayrun wa ahsanu tawila. Dan haka duk wata fassara da wani malami zai yi yanzu a dawo a aji a koma bangaren tawassuli, shin mi an ra'ayin annabi, mi an ra'ayin sahabban manzon Allah ga wanda ya tausaye addu'a ya tawassuli. Ina ba ta ambace wannan, sannan a dawo a waye da kan jahilai game da wannan matsala. Kada wani malami ya tunkare ni da wata magana a cikin wannan tafiya, ni ba malami bane, ina son malamai su zo su yi bayani. To in har abin ya tabbata haka cewa duk wanda ya ce Allah don albarkawa na imin kaza, to akwai aiki gaban mu. Kai da kai inkari ya yi malamin nan shi ya daura maka aure, shi ya daura auren mahaifinka, shi ya daura auren mahaifiyarka, shi ya daura auren kakanka, shi ya daura auren kakanka. Tsakani da Allah muka son a lura da shi. In an zo wata matsala ta faru za ka kira shi a daga wata malam ga wani an kai ga wani an kai. In an yi mutuwa su za su zo su yi maka sallah. So saboda Allah idan kafiri wanda musulunci ne ya walwale ya daura aure musulmi akwai shi. Wallahi muna da malamai, kuna da aiki. Mu ba malamai bane, kada ma mutum ya tunkare mu da wani abu. A'a mu yanzu muna son malamai waɗanda suka fada cikin hadisai annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yawata cikin alqur'ani, suka yawata cikin maganganun malamai, maganganun tabi'ai, maganganun sahabbai, su hito karara su yi bayani cikakke har wani jahili zai gane inda aka yi, domin jahilai an rufe musu hankali a nan. Wallahi duk wanda ya ce in an yi addu'a don albarkawa ne, wanda bai yi addu'a don albarkawa ne, Allah ibin kaza don albarkawa ne,
ina wata an fahimci wannan ya ce to wanda ya wannan addu'a ya kafirta to wallahi ku kafirai na da yawa kafin mu ita shi a nan shi ya tamu kahin ita liman nawa zai addu'a malami nawa za a kira wajen ɗanin suna ɗaura aure shi addu'a ya ta wasu ne abin masallatiyan juma'a haji a ƙasar nan gaba ɗaya kaf masallacin juma'a nawa ne malamin da in ya ƙare sallar juma'a ya yi addu'a kuma ya ta wasu ne malami nawa aka sani shi na ta wasu ne kama da tun daga nan mu dai yanzu wanda ya shaye wannan jiha tamu kuma ya tabbatar da musulunci a cikin wannan jiha tamu shine shi Usman ya yaƙi kahiri ya isko ana bautar gumaka ya hana ana yin abubuwan da basu dace ba ya hana ana yin muyagun abubuwa tsahi-tsahi da wani abu ya yaƙe su ya tabbatar da la ilaha illallah muhammadu rasulullah a cikin wannan gari namu to yana tawassuli to in har ya tabbata cewa wanda ya yi tawassuli da albarkar wani ko da albarkar wanda ya mutu kamar wanda ya yi tawassuli ne da wanda ya bauta kamar wanda ya bauta gonki yake to a yi to a yi bayani wallahi akwai aiki gare mu kenan in ka fara rubutawa ma wallahi sai ka tsakani da Allah don haka ina ganin fassarorin da malamai suka yi ga ayoyin alkur'ani ina sun a dawo galibin mahi yawa tafsirat a ɗauko tafsirat tun na farko har zuwa na yanzu a dudduba su a yi attachment a hidda hakikanin hukuncin tawassuli a hidda tawassuli mai kyau a hidda mara kyau in ba haka an kai baku to lallai muna da aiki wallahi muna da aiki tsakani da Allah masu tawassulin ga wasu sun rubuta littattafai da dama sun yi tarihi malamai sun taho sun isko su sun yi karatu sun bi wannan tafarkin nasu suna akai wayanda da sun ce ba a tawassuli sun rubuta littattafai sun yi tarihi masu bin su sun isko littattafansu sun bi su sun yi amfani da waɗannan littattafan kuma suna akai da haka ya kamata da ku da kunka ce ba a tawassuli da ku da kunka ce ana tawassuli ku zamana da juna a dauko alkur'ani a yi hukunci da gaskiya a bambanta minana zan ce a bambanta wato koya wato da kaikai a tabbatar da shi tawassuli haƙiƙani dai ga hukunci ne a hidda ma'anar bautar gunki a hidda ma'anar shirka a san suwa ne ya kamata a ba shirka akbar wallahi ma da akwai aiki wallahi muna da aiki kasan da kuma babban matsalar da muke fama da ita an bar jahilai suna yadda su hada dama a cikin wannan fage ba fage su bane wallahi fage malamai ne to haka nan na ce muku wannan karatu na in muka tsaya ga bangaren magana addu'an nan aiki ya same mu ina ba ta kuma yance ni don haka jama'a musulmi a saurare da kyau kuma a fahimce ni da kyau dalili na saboda abubuwan sun riga sun yawaita tawassulin nan ya yawaita iya zarahi dukkan wani malami da aka cewa malam wani ya Allah wata aqida gare shi ko bai da dariƙa yake ko bai yi yana tawassulin ne wasu sun mutu ya za mu ɗauki da sun kama cike nan saboda Allah bai a hukuncin za mu yi musu shi Abdullahi Gwando suna tawassuli su Muhammad Bello suna tawassuli su Sheikh Usmanu Dole Fodiyo suna tawassuli da sauran dai ga suna zayyawa in an kama lissafa ba su da adadi to saboda haka a nan yanzu ina son malaman da suka ce ba a tawassuli su hito su yi bayanai masu kyau yadda za a fahimci abin suke ku ko wani lokacin ana tawassulin ga ku hito ku yi bayanai mai kyau yadda za a fahimci abin amma akwai aikin kasan gare mu wallahi akwai matsala babba
in har ya tabbata wanda ya ce don albarkar wani ya hita musulunci kada'an dau alisu hamiyin jiya a kawo mu wallahi ina ganin mai sunan babban motar ga dogon motar ga da aka ɗauka kusan sama mutum 200 rawar bus ɗin nan da sai an kawo bus 100 ina wata amince wannan ta cika a kuma kawo wuta saboda mutane sun watsu game da tawassulin nan wasu kuma sun mutu ciki dai sai dai akwai wani abu da ya kamata a lura da shi a kowane bangare akwai masu lalata abubuwa akwai masu lalata tsari na tafiya tun da kaga wasu ma suna daukar wasu matsayin Allah daga cikin masu ɗari ko akwai waɗanda ka ba wasu matsayin Allah ko ba haka har su ma su kira su da sunan da irin kiran da za su wa Allah sai musu kaga wannan ba a koce babu ko wata hilaba su ga cewa su yi babu su ba su bisa ga hanya su babu ko hilaba cewa duk wani mutum wani zai kiran wani mutum ya ba shi matsayin Allah a kiran da ya kai mai ni ya riga ya zama mushriki kuma hakikatan babu wani amma dai wanda zai labe ya ce Allah don albarkar wani imin kaza to shi ne ke magana a kai shi ina wata kuma yaje ne a babban magana irin waɗanda ka cewa waɗanda ibaya za su kai matsayin da zikiran da suke yi ma sun kai matsayin da ba su ma ya kamata masu basalla ba magana da cewa in Allah ya musu azaba ya zalunce su saboda sun bauta mai iya bautawa ba magana da waɗannan don kukan sun wannan ba su da hankali sun fita to a nan yanzu ina so a zo a yi magana a zamna bisa ga wannan maslaha da nake magana a kai a zamna a tattauna akan wannan matsala malamai ku hito ta kafafen wato watsa labarai da kuma kafafen mi sadar zumunta da irin wannan bayani da ni a hito karara a ɗauku tafsirai tun na malaman farko har na yanzu a yi attachment a tabbata shirka a bayyana wa mutane kada ta wasu ringa in mutum ya yi shi ya fita ina son a yi wani wanda ke na gaya muku cewa idan na ci gaba da waɗannan abubuwa wannan nan ɗaya kawai akwai maganganu saboda ba nan ɗaya magana ta tsaya ba akwai maganganu zan karanto ina so in karanto ayoyin alkur'ani waɗanda suka ce ba a tawassulin nan ga hujjojin da sun ka hau a kai kuma ina son a ko malaman tafsiri su koma ga alkur'ani da tafsirin malaman na farko har zuwa yanzu shin bayanin da suka zo da shi suka fassara haka yake ko ba haka ba ina ba ta kuma ya ji muku sun dina to bari dan kara ba gaba kadan wal khawfu sanin da jin tsoron Allah ibada ne ka ji tsoron Allah ibada ne ga kowace matsala in za ka yi ka ji tsoron Allah ka san Allah yana ganin ka ina ba ta an fahimci wannan wani ja sannan kamnar jinkin Allah an gane ko mutum ya ji abin nan ya roƙi Allah yana mai imani da Allah zai karɓi addu'arsa kuma ya kyautata ma Allah zato kada yanki tsammani daga jinkin Allah wata tawakkul haka nan dogara ga Allah warragabatu haka nan da kudayin jinkin Allah warrahabatu haka nan da jin tsoron kunyar ubangiji ina ba ta amfani wannan wal khushu sanan da kankan da kai wurin ibada wal khashyat sanan da jin tsoron Allah kada shi kama kada wani aiki kai kana ganin aikin nan mai kyau ne amma ba mai kyau bane ranar alkiyama sai Allah shi kama ka da wannan aiki wanda yake a wurin ka dauke shi mai kyau amma a wurin Allah ba mai kyau bane wal inaba da mai da al'amari ga Allah wal isti'ana da neman taimako a wurin Allah subhanahu wataala wal isti'aza da neman kariya a wurin Allah tabaraka wataala
wal istigasa da neman agaji ga Allah subhanahu wataala wa zabhi sannan da yanka irin wanda shari'a ta tanada ta yarda a yi na halal da kuma dabbobin da shari'a ta ce sun halatta a yanka a ci wannan sannan da mutum shi alwashi misali ce in al'amari na ya zama kaza to zan ba Allah kaza zai yi sadaka da alkawari ke ko wagai zalika da wannan min anwa'il ibadati daga nau'ikan ibada allati wannan amara Allah biha da Allah ya umarni da ita kullu halallahi ta'ala dukkan waɗannan ayi su don Allah ina ba ta kuma yin jona dukkan waɗannan don Allah ya kamata ka yi su an bayyance ni kenan ko waɗannan ibada ce da nau'ukan duka da Allah na cewa ya ayyuhan nasu qulu rabbakum an gane ko kuma Allah ya ce wa ma halakatul jinna wal insa illa liya'budun ya ku mutane ku bauta mu ubangiji kuma Allah ya ce ba halitti aljannu da mutane su don su bauta mini azariya kenan sannan Allah yana ce muna wata aya balillaha fa'budu kuma lishakirina Allah shi kadai bari wannan Allah shi kadai ya kamata a bauta ma wa kuma lishakirina kuma ka zamo cikin mi masu godiyar Allah ina ba ta an fahimci wannan kuma Allah na cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai kadai muke bauta ma kai kadai muke neman taimako gare ka ba mu bauta ma wani ka ya Allah to ibada nau'i da yawa ce daga cikin ta akwai a'malul qalbiyya shine jin tsoron Allah kaunar jinkan Allah dogara ga Allah kwadayin jinkan Allah jin wato binnan wato jin kunyar Allah tsoron azabar Allah akwai amalu zahira su ne isti'ana isti'aza istigasa azzabi wa nuzur kamar da muka faɗa daga ciki akwai ruku'i akwai sujuda akwai yin azumi da hajji da jihadi waɗanda su ne ana kira su amalu zahira ba su kaɗai ba akwai annabuka zai yawa ina ba ta an bayyanci wannan to kuma Allah na ce mana wa annal masajid lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada lalle masallatai an gina su ne kawai don bautar Allah shi kadai kada a kira kowa tare da Allah ina ba tukun bayyanci wannan to ashe idan mutum misali bisa kaddarawa wannan aya ro annal masajid lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada tana cikin suratul jin aya ta 18 cewa lalle masallatai an gina su don bautar Allah kada a kira kowa tare da Allah wurin bauta anya idan mutum cikin masallaci bayan ya ga masalla ya ce Allah ba ni kaza don albarkar wani ashe ya kira Allah tare da wani akwai magana ba malamai kuna ji da ku nake kuma ina fatan wannan bayani na wai isa kunnan malamai sun sa akwai aiki a cikin wannan maganganun da na faɗa don akwai so a dawo akan mu yan ga ayoyin alkur'ani na alkur'ani fadi gare shi ya iya kai ka wuta ya iya kai ka aljanna akwai waɗanda suke bin tashabuhi na ayoyin alkur'ani su fassara aya yadda suka ga dama don biyan bukatar su ko kuma don aƙida da suke da ita don shi daidai da nazarin su da abin da suke tunani a kai to duka waɗannan dukkan mu ji tsoron Allah akan wannan in za mu fassara alkur'ani mu fassara shi kamar yadda manzon Allah ya karantar da sahabbai shi tsakani da Allah kamar yadda nake gaya mana a sani banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama banda sahabban manzon Allah kowane na duniya ya hudu magana kana iya barinta kana iya dauka da ka cire manzon Allah ka cire sahabban manzon Allah to kowa bancin wayanga ka iya daukar magana ce ka iya ajewa ina ba tukun banci wannan amma da an ce manzo Allah ya ce baka da wata magana da an ce sahabi manzo Allah ya faɗa kuma magana ta inganta babu sauran wata magana amma da ka cire manzon Allah da sahabbai to duk wani wanda zai yi wata magana ka ga damar ka ɗauka ka ga damar ka aji ina mata an fahimci wannan saboda haka anan ina so malamai su shiga cikin wannan gulbi da na shiga mai haɗe mutum ina mata an fahimci wannan wanda
rudewa mutum ya zamba da inda gabar zai hita kullum. Wato in baka mutu ba kullum sai ka ji wani mutum ya zo da wata sabuwar magana wadda kai mai karantarwa ko kai malami ba ita ka kula ba da ita ba. Da yau ga wata sabuwa ta zo mun, ina so sai an yi bincike, sai an ɗauko littattafan tafsirat ko malamai masu tafsiri, sai kun bayyana haƙiƙanin abin da ta wasu ne, sai an tabbatar da cewa shin wanda ya yi addu'a cikin masallaci ya ce Allah ban dawo albarkar wani, ina so sai an ba ni matsayi ne ga alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Haka nake bukata a matsayina wanda ba malami ba. Kar mutum ya doka ce na ta wani malami ya ce kaza, in ka ce min malami ba ka kyauta makanka ba, dan ba malami bane. A mu ba malamai bane, mu abinda muka so in malamai suka zo da magana suka faɗi za mu bi wannan maganar, za mu bi ta a inda sun ka cira ta, duk inda sun ka shiga da ita za mu bi ta. Ina wata kuma ya ci wannan, kuma ba wani littafi da malami zai shiga shi muna wata fassara da zai juyar da mu da tunani ne. Ina wata fahimci wannan makasudi ne. Don haka mu ba malamai muke ba, amma muna bin dugadugan malamai ga duk abin da suka faɗa ko suka fassara, sai sun ba mu hujja, sai sun ba mu dalili. Ba a yi mana larabci kuma in ka zo da hadisi sai ka kawo siyakin hadisin nan daga wa isnadi tabbatacce daga annabi ko daga sahabin manzon Allah. Amma idan ka wata magana ka ce a tabi'iwa ne hadisi sai mun gana mamu. Ina ba ta ambaci wannan da yake na gaya muna lokaci na da tsawo. Allah muna roƙonka ya shiryar da mu, ya ba mu ikon gyara ayyukanmu. Da yake na gaya mana cewa lokaci maganganu suna tsawo, amma lokaci kuma yana mana karamci ko kuma kila ma ya kamata mu tsaya, amma karatu na gaba akwai sauran bayanai wanda ya kamata cika muku ga bayanai da nake yi. Amma yanzu na san wasu malamai ciki ya dauka maganganu, na tura maganganu a cikin tunaninsu, ba za su iya kare wannan magana ba, saboda wannan magana na watsa ta duniya ta dauki wannan magana dukkan yanzu nan duk Najeriya gaba ɗaya wannan magana za ta isa a cikin kunnuwan malamai. Don haka a shirye nake da in saurari abin da malamai suka ba da sakamako ga wannan tambaya da ni a matsayin ɗalib mai tambaya nake. Ina ba ta amfani wannan ko ni mai tambaya nake. Don haka ina so malamai in ji amsar tambayar da na yi, da ko ta kafafen watsa labarai ko ta ina ko ta me zan ce ko social media, in ji malami ya yi bayani. Amma ina so duk lokacin da malami zai yi bayani ya haɗa min koda tafsiri 15 ko 20, ya bi kowane tafsiri na kowane malami, shi kawo min maganar nan, shi kawo da malami wani ya fassara wani